Assalamu alaikum, inshallah a wannan bidiyon zan nuna mana da ake ɗaura application ko kuma game a Play Store kamar wannan. Kamar yadda kuka wannan ni na ɗaura shi da kaina. Wannan shine reviews da mutane suka yi, sai kuma nan shine dashboard ɗina. To bari mu fara. Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen masu zuwa. Barka, suna Adam Suleiman daga Sirrin Jana. Kuna ya comment a kasan bidiyo ne idan mutum yana da matsala. So da farko dai zan nuna mai hanyoyin da za a biya ɗaura application a Play Store, kuma zan ba da example da application da nake so na ɗaura yanzu tun daga farko har ƙarshe. So kuna iya bin bidiyon don ku kalla kar ku yi missing. To da farko bari in kama Wi-Fi ɗina. Shi na yi connecting. So zan bude da browser ɗina. So abinda mutum zai searching shine ya shiga zai sacin Google Play Console haka, sai ku yi sacin wannan. To idan ku yi sacin za ku gan shi ne wannan. So sai ku taba, kun ga ko anan ba sun ce register for a Google Play developer account, wato kamar developers kenan ko. Sai ku taba nan. To kamar yadda kuke gani ya bude, idan mutum ya bude da farko abun nan zai gani zai nuna wannan, sai ku yi login da email naku kafin ku shiga. Idan kuma ku yi ba zai nuna muku sai ku yi login kamar yadda kuke gani na yi login. Sai kuma za mu yi accepting terms and condition nasu. So sai mu taba nan wajen. Amma kun san da cewa gaskiya Google saboda ba su son a dinga cika musu da irin abubuwa yayi yawan nan, wannan ya sa application wannan ya sa, shi za su ko saka dole sai mutum ya biya $25, sai ya biya $25 kafin ya fara daura application. Amma sai kuma daɗin wannan abun shine in ka biya wannan $25 din har abada ne mutum zai daura application ko dubu nawa ne, ba su da matsala. Amma na yanzu kamar Apple mutum zai dinga biyan $99 ne kuma duk shekara. Kamar Windows App Store kenan shine wannan da nake magana kai, shi ma duk shekara ne ake biya. Amma wannan kuma shi ma yana tsada, amma wannan $25 ne in mutum ya biya sau ɗaya shi kenan. Sai kuma yadda ake biya din mun lissafa $25, bari in bude calculator na bude sau biyu. Aka gani yanzu yana 362 ne, ina gani an yi times 25 zai ba da wajen kun ga 950. To banki kuma suna jan charges na kamar 200. To mutum sai ya tabbatar da 900 da wajen kamar 300 haka a account na shi, sai abu in ba haka ba mutum ya dinga samun ero kenan. So abinda za mu taba nan shine continue to payment. So zan taba wannan, okay, sai na taba agree din nan, zan taba continue to payment. Zai buɗe wajen. Ok, to nan wajen anan ne za a bi anan. To za ku jira wannan abun zai yi loading. Idan yi loading, idan mutum yana gaskiya VAP baya aiki, sai dai mutum ya amfani da Mastercard ko kuma wani debit card haka na, amma VAP gaskiya baya aiki. So loading yanzu. To zai nuna wannan abun, kun ga wajen da za a biya wannan $25 nan. So kun ga ganin iyakatin da yake karba, akwai Mastercard, Visa, akwai debit card ma, sai kuma nan sauran. To sai mutum sai ya saka number shi nan, card number nan, wannan number da ke gaban ATM na mutum wanda account da ya biya da shi kenan. Sai kuma wannan month din da zai expire, sai kuma wannan shekarar da zai expire, sai kuma wannan CVC na ko su number kwaya uku a bayan ATM, sai ku duba su nan. Sai mutum ya saka sunan shi, wannan billing address din kamar location ne ko anguwa zan ce shi kenan. So da kun taba akwai inda zai kai ku. Already ni na riga na biya duk wani abu, shine abun da zan nuna muku yanzu inda zai kai ku. To kuma kuna gama register ga irin abun da zai nuna kenan. Za ga na Google Play Console. Idan mutum kuma yayi abun bai ji ba, so sai duba email nashi. Duk ero ba sa nuna a wajen, email suke tura. Sai mutum ya tabbatar ya bude email nashi na gani, na an samu ero ya su faɗa masa menene. To da ya gama zai yi loading hakan nan. Za ku ga da ke ni na haɗa application har uku, to shine wayannan. In mutum kuma bai haɗa ba za ku ga create application a nan wajen. To so abin da zai faru shine anan kuna ganin wannan create application ɗin nan, sai ku taba shi. Idan kuma mutum yana so ya sai da ake haɗa application cikin minti 10 ko kasa da minti 15, ina da video akan wannan na iPhone ko na Android da kuma da ake haɗa game. To sunan application din na shine Name the Footballer. Haka sai danna wannan create din. Ina fata dai kuna biye da ni. So idan ya gama haka zai bude. To sai nan kuma description shine yanzu nan gaba ku misali gaskiya da wani abun da na yi a nan wajen, zan da gaba da misali a Play Store. Zan ba da misali da wannan application din na. So description shine dan karamin abu da yake bayani akan me application namu yake,
a kai. To wanda ke a kwamfuta nake gaskiya ba za ku gani ba, to zan saka wannan, zan ba da description na ka zan bar shi. Sai kuma wannan short description, wannan short description ne shine wannan bayani irin wannan zai fito akan mai application namu yake. So zan zo na yi bayani a nan wajen. wannan abun son samu ya kai kaman irin ya kai layi da yawa hakan nan, kamar da kuka gani wannan ya da yawa. To amma saboda tutorial ina so in saving time zan bar shi haka. To abin da zamu je na gaba shine wajen saka wato logon hoto, kamar da kuke gani wannan logon yake fitowa a nan wajen, kun gan shi sannan san kun duba wannan shine logo dina, shine ne amfani da shi. To abin da zai faru shine zan dawo cikin browser dina sai in taɓa nan wajen, na shiga Telegram sai in ta dauke our apps, za ku ga wannan da footballer media park. So ga na icon din yanzu zamu jira ya gama hawa sai suna mana da icon din zai nuna anan in ya Play Store. So kamar da kuke gani gashi na icon ina ya hau tana loading, so ya bude, so ya gama. Sai mu je abu na gaba shine screenshots. Screenshots shine abun da zai ba duk wanda ya zo website na ya dauko application na kai, application na kai ke da dauko, kuma nan ba su yi ƙarya kamata wannan. So ga da application na yake wannan na kan yi hotuna zai nuna irin haka irin haka irin haka. To shine hoton da zan daura nan. To yanzu ana zan danna browse files, kuma idan kun duba ana son na waya sai kuma na tablet. Sai wannan Android TV da waya OS ko waya OS nan ba cikin amfani da su ba, so ko iya biyu na mutum ya kawo ya sa. To yanzu abin da zai faru zan saka na Android. Wannan in kun duba nan na tsakiya zan sa, kun ga nan set 45 nan set y, zan amfani da set 3 din nan. So zan zaɓi wannan hoton farkon nan, zan karo wannan a zan saka wannan na Messi din akwai na akwai 8. So bari mu jira su gama loading mu gani. Kamar da kuma kan waya abun ba zai nuna ba, kun ga fita. Sai kuma abu na gaba na feature graphic din nan, wannan yana nunawa ne kaman ba san ta yaya zan yi bayanin ba, amma kaman cover photo ne na application ne. So kuma shi ma kaman kusan dole za a sa, to kun taba nan ko kuma a root folder nan ga na feature graphic wa ga dai sun dai, amma zan dauki wannan ya isa nuna mutum ya zaba. So wannan duk za mu ce su ga nan na TV. So sai kuma wannan promo video din, kamar mutum in an hada game, in misali game ne da wahala kuma san dole a nuna a video yadda ake yin game ne saboda masu yi su ji sauki ne. To mutum ya yi video yadda ake amfani da application na shi ko game sai saka link ne, especially an fi so a yi tutorial din ko kuma a yi video a yi recording a daura a YouTube. In kuka saka YouTube link ne right in the Play Store din za ku fara users na ka za su fara kallon yadda ake wani. Sai kuma application type na gaskiya game ne, kuma ba ku select ba zai bari ku dauki category din ba. So game sun zabi wani irin game ne, shine zan saka sports, a shi na wajen do trivia ne amma sports zan saka. Sai kuma nan manage tax, gaskiya wannan tax is very important. Idan mutum yana neman application line sports ne ko kuma wani abu zai kai shi. Amma kafin nan mu je bari saving saboda tsaro, line saving draft. Da muke gani ga wajen tax ya bude, to mutum zai yi selecting tax kuma 5 kawai ake bari. To mutum zai jajja haka nan ma zai sace ne. To an gane ban ga wanda yi kama ba, wannan baseball din ban ga wanda yi kama ba, ya kamata ce na ga sports. Ok ga nan sports a nan na sa. So abin da zai faru shine za mu yi baya. Yanzu ya kamata ce idan mun koma kan wani tax din mu gani, yau kun gama ga sunan sun nuna a nan wajen ko. So bari mu koma mu ci gaba yadda muka tsaya. To bayan wannan tax din nan sai mu ji abu na ga wannan content rating din ba zai mu seta shi ba sai mu dora application namu, za mu dawo kan shi. Sai kuma nan website, idan mutum yana da website sai saka link din. Ni na da website dina zan saka shi gashi na telegram.blogspot.com zan saka link din. Sai kuma na email zan saka text, zan saka email din. What the heck, kun duba gashi na website din ya bude do, it's not that fancy. Wait just for one ne saboda shi ne na bude shi. Sai phone number zan saka +234, phone number din nan na kamata ce na tuna shi. Sai kuma nan privacy policy, na privacy policy ne dama idan dai kuma ta bai dinan ne da ake haɗa wannan, idan ne da ake haɗa application na yi bayani shi. So zan saka me privacy policy, kuka privacy
policy quick app ninja ya kamata yin na sa ninja so ya kamata gan shi a farko ok gashi nan ranar link din a nan so wani link din zan kwafa haka hakan nan sai yanzu ya sashi in kuma mutum yana da a cikin website na shi ya je haɗa privacy policy sai je daura to sai kuma phone number wato na sa phone number na so za mu da shi za mu taɓa wannan apple releases nan a nan za mu da so kar ku ga an jima gaskiya abun yana ɗaukar lokaci a nan ne da za mu je mu uploading apk namu wato application din so idan nan ya bude batun dan yi bayanin shi nan production track a nan ne ake saka apk din nan beta kamar mutum ya fara application na farko to yana so a dan yi testing ko kuma ya update na shi yana so mutane su dan yi testing su ba shi feedback akan application na shi ya yake in akwai box sai a gyara idan babu kuma sai a sake asalin application din ga nan alpha track so almost the same thing so zan taɓa wannan manage din da ke application na banta ne akwai box so kamar yadda kuke gani abun zai bude zai nuna haka sai ku taɓa wannan create release din nan so abun zai nuna wannan wajen so kai ku taɓa wannan opt out ku taɓa wannan continue din zai bude na wajen zai fita daga disabled a matsayin zai yana idan application na mutum yana library can na app ne na console sai da koshi amma yana zai browse files wato yana kan wani ina to kun duba ya fita nan shi ne wannan comrade test guide da name the footballer da apk wannan name the footballer din nan kamar ko kuma wannan abun kamar username na application duk wanda ya kai wannan ba zai accepting ba to zan yi clicking na shi sai in jira ya hau so nan ba sai da bidiyon zan yi ba kashin ya gama hawa za mu dan kara wasu abubuwa nan wannan ba abun da zan saka zan bar shafi wannan release name din nan so ga na abun da zai kamata mu kara amfani wani abun shine kamar yanzu na da application sai ne update na karo sabbin abubuwa to wannan abun zai yi bayani mene abubuwan da na karo kamar da a ce chatting ko ake yanzu kuma na karo video call sai ce to na kara video call amma wannan ko zan ce food to za mu jira gama da link yanzu sai da bidiyon nan ya gama sai da mu ci gaba sai kuke gani ya gama mun ga 25 MB ko so ba zai faru shi ne za mu taɓa wannan save din don ba gwani magana na ina ga hoton ya tsaya karku damu da hakan na so yanzu zan taɓa wannan review din amma ba zan yi rolling out yanzu ba so kuma gani ya gama so sauran yi rolling out to abin da zai faru shine mun gama da nan amma za mu da bayan gama gaba ɗaya ba so yanzu abin da zai faru shi za mu da kan wannan content rating din nan so za mu taɓa continue content rating shine da ake ba mutum rating na application na shi kuma wannan abu is very very important kamar a ce na ga subscribers na youtube ne mun ga mutum yana da subscribers da ya sacin cin nashi me zai tafi zuwa sama haka application wani koda footballer ya saka ba ma name din ba wata kila application na kan yana da ratings masu kyau 5.0 rating this application na amta use farko so bada saka email din nan wajen idan ba ku gani wani dina kyamara na ya dan samu matsala so ya ku fahimta shi ke so nan ta ci gaba na yi confirming password dina so application da na da wani iri ne an ga game ne so zan taba wannan wajen so abin da ya faru shi ne nan dukkan nan zan saka application akwai violence a fear nan security nan duk zan saka gambling language ba wani zagi a ciki kuma duka nan dukkan nan za su saka so zan saka nan dukkan nan so zan taɓa wani self questionnaire din nan babu ya no calculate rating so zan taɓa wani calculate rating din nan so shi ne ya gama ko zan taɓa apply rating ba zan damu da mai ESRB ne ko mai to kun gane ya fito da good ko so nan ma ya kamata ya fito da good gaskiya ok content rating ya fito da good saura yanzu wannan ko so abin da zai faru shine za mu koma wannan app content din nan amma ba zai mai amfani da shi ba shine da mu sai ta su za su yi amfani da wannan application ne yara ne ko ne so kafin mutum ya fara sai ya zo ya duba wani present distribution application na shi kafin ya download shi an biya kuɗi ko kuma free ne kyauta
kuma in wasu ƙasa ne za su yi downloading application nashi. Na san kuna mamaki za ga akwai apps da Play Store za ku gani sai ku ga an ce wai mutum ai ba zai iya downloading musu saboda yana wani ƙasa daban. Kun ganin ba paid bane, free ne. So in mutum yana so ya yi paid sai ya je haɗa wannan merchant account ne daban da lokaci. So kun ganin unavailable, waɗannan ƙasan da iya downloading to abin da ku taɓa akwai na available. Akwai wake yanzu duka yin ƙasan za su downloading. Akwai ads, akwai wato talle a application na yi, akwai talle saboda samun kuɗi ko so ya saka wannan yes it has ads nan. Sai wannan zan skip na shi, wannan ba da dole bane wanda kuka star a kai shi ne ku clicking. Alright, ina ga wannan biyu ne ko akwai star content guidelines mun bi. So wannan ma akwai star zai taɓa wannan save draft ne shi ma kamata ya yi good a kai. So da zai gani yanzu kuma kan wani app content ya kamata ya buɗe gaskiya. So da kuma yin no start za kuma babu start a baya. So wani application din nawa aka yi wani yan wasu shekara ne, in shekara 18 ya sama shi ne. To zan taɓa next. An saka no why application na yana popping up ga yara ban san wannan. Ka sa wala very strict akan yara, so dole sai mutum yana wannan in ba ka ba sun dinga hana mutum ɗora application na shi, ko kuma sai mutum ya ɗora application za su yi rejecting. To kun ga shi ma ja kudi sai wani gaba wannan store listing din nan abin da za su yi shi ne zan yi confirm wannan content rating din nan ko kuma rollout. So bari mu je shi kasa. So game da kuke gani feature graphic da nuna muku da su na fita yi na ƙara gyara ne sai da Allah sai ku yi haƙuri. So abin da kuka gani yanzu ma yana na wajen ready to publish, abin da kuka gani yanzu yana na wajen ready to publish. So idan kuma nan wajen zan je roll out zan taɓa wani edit release din nan, zan taɓa wani edit release. So zan taɓa wani review ya kamata ya gani na tab din. So kun gani start roll out to production. So kun ga abin da yana nan your app will now become available to all users of the Play Store. Do you want to continue? Zan taɓa confirm. So ina gani zan jira mu ga abin da zai nuna. So dai yana shi kenan abin da zai faru shine za mu koma kan all applications namu. So kun ga da yana no draft amma zami yana pending publication. So idan mutum ya submit application a Play Store dole za su test application nan su gwada su gani in ya kamata su yi publishing ko musu rejecting. Kamar wannan application ne for the first time na dora shi amma su yi rejecting na shi. So wannan kun ga yana pending publication zai dauki sati daya kafin ya hau Play Store, amma gaskiya duka apps da na saka a nan wajen highest kwana uku ba su wace kwana uku suke sake mun shi a Play Store. Ina ganin shi ne, amma na san gaskiya da ke wannan abu dan kai wahala sai da dan kun fahimci abu mai sai da dan research hakan nan. Amma duk wanda ya samu yaro da Allah sai ya comment. Bye, sai an jima.